Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASU na shirin komawa yajin aiki. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci. Mighty Hausa TV sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Murna ta koma ciki yayin da ƙungiyar malaman jami'a ta bayyana yiwuwar komawa yajin aiki. Wannan na zuwa ne makonni kaɗan bayan sulhu da gwamnati kan yajin aikin da ƙungiyar ta shafe watanni 8 tana yi. Ƙungiyar malaman jami'a sun koka kan yadda gwamnati ta gaza biyan albashi da ƙari bayan sun kulla yarjejeniya a tsakaninsu, yayin da ɗaliban jami'a ke tsaka da ɗauki da murna don komawa makaranta bayan watanni 8 suna zaune a gida saboda yajin aikin ASU. Ƙungiyar ta ce za ta sake shiga yajin aiki ba da jimawa ba. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda da ƙungiyar ta janye yajin aikin da ta fara tun watan Fabrairu bana, kamar rahotanni a baya suka bayyana. Ƙungiyar ta koka kan yadda gwamnatin tarayya ta gaza cika alƙawarruka da ta ɗauka na gyara lamuran jin daɗin malamai da walwalarsu. Mataimakin shugaban ƙungiyar ASU Dr. Chris Piuna ya tattauna da BBC Hausa inda ya bayyana musu halin da ƙungiyar ke ciki. Ya shaida cewa ya zuwa yanzu dai ƙungiyar na shirin yanke shawarar kan abubuwa da suka dace don kawo mafita ga buƙatun nasu. A cewar sa, malaman jami'a na ci gaba da bayyana ƙorafinsu ne kan gazawar gwamnati wajen basu albashi watanni 8 da suka yi a lokacin yajin aiki. Haka zalika ya bayyana baro-baro cewa gwamnati ba ta cika ko ɗaya daga alƙawarkan da suka ɗauka ba ga malaman na makarantun jami'o'in, kamar yadda BBC Hausa ta shaida. Zalika ya ƙara da cewa babu wani ƙari na albashi da gwamnati ta tabbatar kamar yadda ta yi alƙawari a farko. A wani labarin, gwamnatin tarayya ta biya lakcarori da jami'a da ke ƙarƙashin ƙungiyar malamai masu koyarwa ta ASU albashin kwanaki 18 na watan Oktoba, kamar yadda jaridar Legit Hausa ta tabbatar da hakan. Lakcarori da dama da Legit NG Hausa ta tuntuɓa sun tabbatar mata da hakan, inda suka ce an biya su rabin albashinsu ne kuma yana nuna na watan Oktoba ne. An rahoto yadda malaman jami'a suka koma yajin aiki a watanni 8 da suka yi a ranar 14 ga watan Oktoba 2022. An yi kira ga lakcarorin da su koma bakin aiki a ranar da aka janye yajin aiki a baya. To jama'a, duka ana maka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan rana. Sai ku kasance da mu a kowane lokaci. Kada ku manta da subscribing in kuka gama saurare, da kuma a yi mana liking. A huta lafiya.